sai mai lefa da nama musa dele yaro ko ka sauka ka kimo ne fa lema sai da ruwa fa haka ne ba kaga kace masa kai mu fara zancen wasa wallahi babu zancen wasa sun samu a shi yasa sun kai shi baba kawai haka ne musa don saboda tsaro waɗanda kiɗa na maya ne fa za a fara yaro ya zai ya gane ya farko dai ne a juna ne ka gane domin rayuwa ce ta zama a gane in baka da gane ta yaya za ka gane domin na san cewa da akwai matsalar gane kullum tunanin mutum ya zai yi ya gane Allah ne ka ganar da mu kai bawa ka bari wallahi akwai damu yau zan dama waka ta Musa Abala mai kumandan lamba 1 tare da Abubakar ya a dole ne su bar mu kai yaro ka majikin ka tugana ka yazo ka bani ko baka bani Allah dai ya sani ni da kai babu wani bakin ciki kuma kowane lokaci tare muke da haka ka daina mini hasada malam kai malam ya Abubakar DJ dada yaro na kowa Musa haka ne na ce ki sani baby ina son ki baby haka ne sunana Abubakar DJ dada shi ne nako ku amince da shi an dai kun ka shiga YouTube na ce mako YouTube ne haka ne ka danna subscribing saboda tsaro ba da tsoro ba haka ne in kana so ka ji sauti ka ji muryoyin masu daɗi da salo in kana son ka ji salo fa sai ka shiga YouTube Abubakar DJ lamba 1 mu ne fa muke farawa Allah ne ya bamu ai dole ne kai hakuri da mutum da mun samu kun san lokaci ne abun haka yake kai da na sani da tuntunin da na yayi ashe abun ne baba ka bari ya Abubakar DJ dada mu ne is good boy ko kuna so ko ba ku so ka danna subscribing saboda tsaro ba dan tsaro ba haka ne amma fa sai kana da mega dole ne sabon kiɗa ki sani so shi fa in soke so shi fa dan sabo haka ne so shi fa wallahi baby ta so shi fa ina son ki da so shi fa tsakani da Allah so shi fa wallahi haka ne so shi fa ke ce mai sani so shi fa Musa ka ba so so sauki shi fa ya ai dole ne yariya ki so shi domin ya hadu yaro ne ka kewa san kowa ki wanda ya rasa abinda ka samu dole ne ka gode Allah kuma kun san lokaci gare shi ashe ina da lokacin da za ni gan shi yariya ta hado kamar zinariya kai wallahi ta yi kawo ko baki sakonniya ba kina yin kyawu kowane lokaci hasken ki kamar sauraro yariya ta hado baba baka bari fa cin amana gare ka ban san shi ba fa yariyar nan ka rike ta amana Musa lamba 1 Abala ma kuma dan soti ai dole ne su ji mu da mun fara wallahi mun fara Abubakar DJ dada naku ne is good boy ke ce mai sona yana son ki baby ta je tan Fatima my love